Abdul ɗan Yobe. Ranar da muke jira ga ta nan shi kenan, biki ya zama ango miji na Khadija. Ranar da muke jira ga ta nan shi kenan, biki ya zama ango miji na Khadija. Da fari sarki me baiwa kowa dama, shi yayi mataki yayi dan adam har nima. Nun ko salati ga shugaba mai girma, alhi sahabu bambari har suma. To ashe aure sunarsa ne mai girma, bike Khadija kun dau hanya matakin tsira. Ranar ku ce ka ce, ko me sanadi so zana ce, ka ɗau zara haske farar mace, bike wallahi kayi dace. Ku sha zama na soyayya daɗi, ango da amarya yau ku yo takun faɗi. Ranar da muke jira ga ta nan shi kenan, bike ya zama lokaci yayi. Hassan na sannu gashi Allah yayi, ya baki naki sai zuciya ta yi sanyi. Yau haɗin da an kai na auren yayi, kun haura gamar mataki wanda ake yi. Allah ya nufa kun yi aure babu bulayi. Ranar da muke jira ga ta nan shi kenan, bike ya zama ganin sharadin zama da ake a zaman tare. Ai haƙuri wajibi ne sannan a jure, bike ango ai girmanka ya kuma ya ƙaru. Khadija amarya ke ma da ki yau kuma ta ƙaru. Sirrin ku sai ku rufe kar ku yi tonawa, sirrin ku sai ku rufe kar ku yi tonawa. Ranar da muke jira ga ta nan shi kenan, bike ya zama miji na Khadija. Bike ya zama miji na Khadija.